gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Yau ga SM minista gwarzo. SM minista gwarzo. Mu bujimin mu ya daɗa tozo. Bashar Aliyu daga Buhari. Mungadi na nizo. SM minista gwarzo. Yan wasu baituka zan murzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Basiru ya ce in rero. SM minista gwarzo. San Abubakar na can Mungadi. Bashar Aliyu daga Buhari. Sunan igiya akan ce gindi. SM minista gwarzo. Kai shi ya ce na buɗe kundi. Bashar Aliyu daga Buhari. Akan Bashar Aliyu Buhari. SM minista gwarzo. SM minista mai kwari. Bashar Aliyu daga Buhari. Dan shi motar su ta faya sauri. SM minista Turmin gwarzo. kirya ne ya ɗara su a kwari. Bashar Aliyu daga SA ya Buhari. tsere su dole mai musu kuri. SM minista Kwaliti gwarzo. gare mu kun ga mun wuce gori. Bashar Aliyu daga Mai jan Buhari. haushin haka ya samu laluri. SM minista Bashar gwarzo. jirgin kago madauki kaya. Bashar Aliyu daga Wace shi Buhari. zire ma walla ya faɗi ƙarya. SM minista Ina son gwarzo. abu shi ai ya ɗara miki ƙwarya. Bashar Aliyu daga Ya wuce Buhari. gaba ya bar yan na can haka baya. SM Shi minista malam gwarzo. kurwa ta yi ba rabanta ga mayu. Bashar Aliyu Shi daga ko na Buhari. su ba a gwada masa gayu. SM Mun minista rike gwarzo. ayoyi mu ba ruwanmu da layu. Bashar Aliyu Ali na daga Bashar a Buhari. jihar nan ya kamata a koyo. SM minista A cikin gwarzo. wakar sai na batun antina. Bashar Aliyu daga Saratu Buhari. anti ta ce wadda ta yi mini rana. SM minista Saratu ta gwarzo. nuna lalle tana ra'ayina. Bashar Aliyu daga Saratu Buhari. matar SA gimbiya ta garina. SM Bashar minista ta ne gwarzo. mai baki wanda ya wuce kurma. Bashar Aliyu daga Gagata Buhari. na matasan kyabbi zakin fama. SM minista Gana Bashar gwarzo. bai halin hasada da gulma. Bashar Sai na Aliyu minista daga babu Buhari. galma sai da ke aka noma. SM minista A gwarzo. ce Bashar Aliyu daga Buhari. SN nan na Bagudu jigo angon an ta Saratu Mungadi tambura ni kayoma. Ga SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasahi Bashar kana da halin girma. SM minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin Na ce girma. ga SM minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. SM minista gwarzo. Ga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Ya jalla jalala sarki Allah a gode ma ba zan kina yau ba. SM minista gwarzo. Sabon baiwar kana gode maka ya sarki ba zan ki faɗa ba. Bashar Aliyu daga Buhari. Kai ne ke minna Allah babu ka ne ko ko yan bori ba. SM minista gwarzo. Allah ya yarda na darja hakan ga ya sarki da da mini girma. SM minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Allah ka daɗo rubun yarda gun manzo sayyidi maulana. SM minista gwarzo. Shugaba gundu halitta Allah kowa shi bai taɓa kuna. Bashar Aliyu daga Buhari. Kira na kai akan falalarsa mai bacci ka tashi da kwana. SM minista gwarzo. Babu kamar sa duk fadin duniya Allah ya yo masa girma. SM minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Ga SM minista Bagudu Bashar dan Aliyu Buhari. SM minista gwarzo. Limamin matasan nan kebi wannan wanda ba shi da kuri. Bashar Aliyu daga Buhari. Ita mota duk gurin ta ku gane jirgi ya wuce ta da sauri. SM minista gwarzo. Bashar
alfarma. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Basiru ɗan Abubakari Mungadi ya ce na waƙe gwarzo. KSN minista gwarzo. Basiru mai gidana ne shi baya tare ni duk sanda na zo. Bashar Aliyu daga Buhari. Shi ɗan akuya ku gane komi girma na shi bai taɓa dozo. KSN minista gwarzo. Kai Basiru yadda kace zane domin ba ka yi mini gulma. KSN minista gwarzo. Dan manya jinin alfarma. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Na Bagudu minista na Bashar kana da halin girma. KSN minista gwarzo. Sai ko wacce ya ja maka SA wannan nan da nan zai suma. Bashar Aliyu daga Buhari. Yaro na kai sahun manya mutum ya ɗauki kansa da girma. KSN minista gwarzo. SA ja mu za mu biyo ka tun da kana halin alfarma. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Kasar yau ta rike babu matashi wanda ya yi kamata. KSN minista gwarzo. Yana kawo dubun alfano ga matasan jiha baki ɗaya. Bashar Aliyu daga Akai Buhari. mata da mazan suna ta jawabin cewa Allah saka amare. KSN minista Gana gwarzo. suna roƙon tabaraka Allah sarki ya daɗa maka girma. KSN minista gwarzo. Ga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Bashar yayo ayyuka ga su ku saurara abu zan kawo. KSN minista gwarzo. Dan a cikin su zan kawo wa saura gobe ne zan dawo. Bashar Aliyu daga Buhari. Shi zancen gaskiya kowa ya faɗe shi za a ce mishi awo. KSN minista gwarzo. Bashar ka taimaka ma mutane idan ka yi ma yanki hidima. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Samara ya bai marar adali ba karya ce abu zanyo ba. KSN minista gwarzo. Idanuna ina shaidar haka ba wai kirkirowa ne ba. Bashar Aliyu daga Buhari. Ni ma SA ka miƙo min nau'in hau yan uba na duba. KSN minista gwarzo. SA ba na mashin in hau in kyale waɗanga da gulma. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Sai ya yi rabon kuɗi ga matasan nan da ke yin kwallo. KSN minista gwarzo. Jumdin matawalla MC ya raba takalma da jesin kwallo. Bashar Aliyu daga Buhari. Da matasa masu yin kwallon kafa yau ke bido ka kai suka kallo. KSN minista gwarzo. Domin ka taimaka a gare su amir Allah ta maka girma. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Mota ka bai ga ɗalibai na jiha SA Bashar Ogana. KSN minista gwarzo. Ko da makiyin ka yatti batun ka amir ya san kana fara rana. Bashar Aliyu daga Kuma kar da Buhari. kuce karya ni kai dan ban karya cikin zance na. KSN minista gwarzo. Bidiyo ma zan yi to kai mai tambaba sai ka zo na gwada ma. KSN minista gwarzo. Ga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Matsaya in sabani dan Bagudu zaki wanda ya wuce kura. KSN minista gwarzo. Ministan kasafi na kuɗi a ƙasata baba baka da tsara. Bashar Aliyu daga Buhari. Dattijon arziki dan Bagudu manya kun fi ƙarfin yara. KSN minista gwarzo. Kai kun SA Bashar dan Bagudu kowa ni jina ta yaba ma. KSN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Sani Mungadi suna mai yaman mutsayayye.
kalme. Bashar Aliyu daga Buhari. Jan fam tabbas wa kyauta an ta Saratu har gida aka kai me. SN minista gwarzo. Saratu an ta yar albarka ke yi min abin alfarma. SN minista gwarzo. Na gode kwarai an tita. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Bashar ta aboki gun SA kwazo gare ba wai ba. SN minista gwarzo. PPS na hannun damar SA ban ki sanyawa ba. Bashar Aliyu daga Buhari. Daga SA to Bashar na nan a wuri ne ko da ɗaya ba su rabu ba. SN minista gwarzo. PPS amanar SA kalme sai da kai aka noma. SN minista gwarzo. Sakatare Bashar Addanau. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Abdulrahim Abubakari dan girma ga kiɗin ka taso. SN minista gwarzo. Kai ne karamu na Abdul ai ya kamata ku soso. Bashar Aliyu daga Zayyanu Buhari. Muhammad dan makerar gandu kai ma ga kiɗan ka taso. SN minista gwarzo. Suleiman zaki dan an bursa mai zagin ka dole shi suma. SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Mai Basiru dan Abubakari Mungadi dole in sanya ka. SN minista gwarzo. A dan manya jinin alfarma mai natsuwa da bashi da hauka. Bashar Aliyu daga Buhari. Samba Yusuf dan Aliyu ogana zanzo kun ka kai min wanka. SN minista Umar gwarzo. Abdul Basit uba na marayu sarki ya dada maka girma. SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Cikin waƙar garola na sa 'yan uwa na Bashar Aliyu Buhari. SN minista gwarzo. Kafin in je gaba zan sanya Amina 'yar Aliyu Buhari. Bashar Aliyu daga Buhari. Kuma sai na yo batun Ibrahim Gwarzo dan Aliyu Buhari. SN minista gwarzo. Maimuna 'yar Aliyu Buhari ga baiti ina miki kima. SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Sakir dan Bello zan sanya wa na SA ba shi halin karya. SN minista gwarzo. Abdul Rashid Allamina nan shi ma bambarinsa a baya. Bashar Aliyu daga Buhari. Tsohuwar mata kusan darajar ta da ɗaya ai ba ta kai ta baraya. SN minista gwarzo. Jamilu bi ka ji kai ma a gabaitin yabo na ka nema. SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. Ga SM Minista Gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasahi Bashar kana da halin girma. SN minista gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin Na ce girma. ga SM Minista Gwarzo. Bashar Aliyu daga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma. SN minista gwarzo. Ga Buhari. Na Bagudu ministan kasafi Bashar kana da halin girma.